hakan ya zama zillacin abinci na ƙarhe a gurinka. Yasa kawai na batar. Kana ji Kishore? Da farko na ɗauka wannan tatu ɗin na wata gani shi yasa ta je aka zano mata. Ashe shi ɗin ma da ba zane bane kwacewa za ta yi. In dai mata ne sama da haka ma ima za su yi labai. Ka ga munafuka. Wai kewarka nake yi. Ba ni ta nan kaga. Barka mai Ki dawo mana da kudaden mu zuwa gobe da safe kin ji? Me ya faru? Muna buƙatar karɓar kudaden mu ne daga gurin mutane gawa masu yin abin da bai dace ba shi yasa baka sa sunan ki a ciki. Muna jiran ki da safiyar. Ka tsaya ka saurare. Me ya faru ne Malam Kishore? Kishore ka ce ta ba mu kudaden mu kawai ta wari. To amma ya labai ina da jarabawa nan da kwana biyu idan na gama jarabawa ta. Kishore ka ce mata ta bar wannan shirma. Ta ba mu kudaden mu kawai ta bar gurin nan. Dalla ba mu kudaden mu. Da alamu ya kama ina aikata wani abun banzan. Kai ya haƙuri Kishore. A bani ƙaramin lokaci zan biya. Babu wani lokaci da zamu bayar. Muna da buƙatar kudaden mu yanzu. Bana da su a halin yanzu sai dai ka yi duk abin da za ka yi. Kishore tun kafin na fusata ka ce ta ba mu kudaden mu. Kuma bana buƙatar sake ganin wannan ba hamage fuskar. Kishore kada ka gaya min zancen banza. Kai waye kake cewa hamago a? Kai ne babban hamago. Sha balle da hamago. Ni ne hamago din? Ka ga irin halayyar mutum ko? Wato ni ne hamago. Idan da wani ne ya faɗa da sai na gutsutsura shi a nan gurin. Ke ma na kyale ki ne kawai saboda tatu din sunana da kika yi a jikinki. Aha, me kai din da kake tunanin zan je na yi tatun din sunanka a hannuna? Kalla ka ga. Zuciyata ta gama karewa Kishore. Haka suke yin labai. Ka san me ya kamata? Rataya ce tafi dacewa da su. Kuma ratayan ma a tsakiyar mutane. Yaisa! Ka tsallake layin da yake naka. Kada ka manta kana magana ne da mace wacce ta san kanta. Za ka iya kiran wannan da suna mace Kishore? Shaye ba gidajiya. Karuwa ma mace take ɗaukar kanta. Kai! Kana nufin ni karuwa ce? Ka iya bakinka. Ke dallatar. Wani suna ya fi dacewa da ke? Kai ci gaba da magana da wannan kazamar. Ke batu ne akan kudaden mu ba. Waya! Da kai. Kuntu meleci. Me yasa kika mare shi? Kai ma kana magana sai na mare ka. Me zaki mara din me yagewa? Ni ka dallahu mari. Ba iya mari ba ma tatta kake ka fata ce na yana gurma. Jiki ya faɗi zawa mu giya. Zan nuna maka ta ni kake ita shace. Na abu ta sha da gudu ba wando. Kai ya labai ya. Ka jira anan kada ka tafi. Me hakan ya labai? Baka san mace ce za ta yi mai hirri ba. Ba ya labai. Zaka san wa ka taba yau. Hello. Baba. Kudi na ne ya kare ina tsake yin wani abu. Sai na ranci kudi a hannun wani mutum. Shi ne yake duka na saboda ban biya shi kudaden ba. Duka kika ce min yata. Kwarai kuwa duka sosai baba. Wani ya gyawe. Ungwanan kai ta ka ta kare. Hello. Kai, na bi hello da gudu. Kudade na nake magana akai. Ba na buƙatar sauraron komai daga gare ka. Idan kai ka lalata yarka, ka sani ni ba lalatacce bane ba. Kai wane ne kai? Kai, kudade na nake magana akai. Yaushe zaka biya ni? Kai, mika mata wayar. Ungwana. Ta ce marainiya ce. Marainiya banza, komai ta faɗa ma ƙarya Ya ne. mahi iya mace. To baba. Kula da ku. Yaushe zai biya ni kudade na? Iya ce ba za a biya ka kuɗin ba. Ka yi duk abin da kake jin za ka yi.